sun fada ka bukatar take su babalami idan na yan siyasa wane su babalami munyan su aka na san sai ta su babalami zara daga tare shi ne sara babalami dan zabuwa yana gadan kura babalami zaki gaban ku ba su kiwon kura babalami ga mai fada da mai halin fira babalami kalka bagin cikin ka take kiri babalami ga magani.